Littafin bugun zuciya kashi na 3 na marubuciya Fadila Lamido. Murmushi yayi kaɗan ba tare da ya ce komai ba. Binta da wani mayataccen kallo kawai yake. Ma'uko duk ta firgice tana roƙon shi ya sakar mata hannu. Miƙewa yayi tsaye ba tare da ya saki hannun ba, kuma har yanzu idon shi na kanta. Wani mayataccen kallo yake mata cikin wata irin murya da ba za ta iya tantance yanayinsa ba ya ce, "Ke baby, natsu, ba na son gaddama. Ki shiga hankalinki kin ji ko?" Hannu ta saka duka biyu, rufe bakinta tana ɗaga kai alamar a cikin zuciyarta kuwa faɗi take, "Tawa ta ƙare. Menene sunanki?" Cikin rawar baki ta ce, "Asma'u." Limshe ido yayi sannan ya sake cewa, "Menene ya fito da ke yau bayan babu makaranta? Don Allah, don darajar Annabi ka yi haƙuri. Wallahi daga gidan kakata nake. Na san yanzu tana can tana nema na." Cikin wata irin murya ya ce, "Ba ruwana da wata kakarki, ni ke kaɗai na sani." Kuka ne ya ƙwace mata. Cikin kukan ta ce, "To ai ni ban san ka ba. Wallahi tsautsayi ne ya kawo ni nan. Wallahi da na san haka ne da ban zo ba." Murmushi ya sake yi a hankali ya ƙara rintsa hannunta cikin nashi. Da lumshe ido ya ce, zuwa can ya buɗe ido ya ce, "Ina ce kin zo gadi na ne don kada abokan gaba su kawo min farmaki. Don kin san ni fa nauyin bacci gare ni." "Ke fa, ni ma ina da shi wallahi. Na rantse ina da shi." Wannan karan sai da ya ɗan dara, sannan ya ɗan jawo ta jikin shi tare da faɗin, "Baby ki kwantar da hankalinki, ba zan miki komai ba. Jarumtarki ta burge ni. Ni jarumi ne, haka ina son na ga mace jaruma. Kin yi ƙoƙari sosai da kika tunkare ni. Amma me ya hana kika kasa haƙuri zuwa gobe Asabar kika fito yau? Ai na ce maka gidan kakata na je. Yanzu ma tsautsayi ne ya fito da ni." Kawai ya ce, nan ya ja hannunta zuwa gurin kwanciyar shi ya zaunar da ita. A ɓangaren Dada kuwa, misalin 12:09, sallama Alhaji ne ya tashe ta daga barci. A firgice ta tashi tana faɗin, "Takwara, shine baki tashe ni baccin ba? Bayan kin san ina tafiya masallacin Juma'a da wuri?" Gaba ɗayansu wurga ido suke su ga ta ina Asma'u za ta ɓullo, daga Abba har Dada. Jin shiru ya sa Dada ta shiga ƙwala mata kira ta ji shiru. Miƙewa ta yi a zabure tana faɗin, "Zo ka zauna, ina ga ta shiga gidan Tabawa, bari na kira ta." Zama ya yi kamar yadda Dada ta ce sannan ya cire hular kansa ya aje a gefe tare da faɗin, Allah ya kyauta." Lokacin da Dada ta shiga gidan Tabawa, ce mata ta yi ko kallinta ba ta gani ba. Na haka ta yi waje har tana tuntuɓe. A zauren suka haɗu da ɗan Tabawa yana ƙoƙarin shiga gidan. Kallon shi Dada ta yi ta ce, Kai Iro, ka ga min Asma'u ba? Ai ko ɗazun na ganta nan wajen hanyar makarantarsu." Bata bari ya rufe baki ba, ta bi hanya tana gudu sauri. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa lokacin da ta hango Ma'u riƙe hannun Duna. Jikinta ne ya fara rawa, bata san sanda ta kwasa a guje ta nufi gida ba. Ganin Dada a guje abun ya ba wa Iro da ya biyo bayanta mamaki. Shan gabanta ya yi don gudun kar ta tuntsura. Riƙe ta yayi tare da faɗin, "Dada lafiya? Menene ya faru?" Ciwon zuciya ta fara. Bata iya cewa komai ba sai jan hannun Iro take. Daga nesa ta mai nuni da lokacin suna zaune ita da Duna. Salati yayi sannan ya ce, "Dada, ki tsaya a wuce sai ki kwala mata kira. Tunda ke tsohuwa ce, kila ba zai miki komai ba. Amma ni idan ya ganni akwai matsala Dada. Tunda shi faɗan shi baya wuce inda kika san shedan haka yake." Cikin sauri Iro ya bar wajen yana mai ƙara ƙarfafa wa Dada gwiwa da hannun shi. Tashin hankali ne sosai a zuciyar Dada. Kafafuwanta banda rawa babu abin da suke. Kallo Ma'u tai tana mamaki yaya aka yi Ma'u ta san Dini har ta bari suka zauna guri ɗaya, kuma da alama ba tursasa ta yayi ba. Kawar da wannan tunanin tai sannan ta ɗaga murya ta ƙwala wa Ma'u kira. Tana hango Dada ta miƙe a zabure ta nufo ta a guje. Ganin haka Duna ya miƙe biyo bayanta. Takaici ne ya kama Dada. Don haka Ma'u na isowa ta ɗaga hannu ta sharara mata mari. Ta sake ɗaga hannu za ta ƙara mata, ta ji an daka mata tsawa cikin wata irin murya ta ƙauraye. Ke yasin kina sake ƙara kaiwa hannunki jikinta sai na sassare ki. Allah wallahi gunduwa zan yi da ke. Yasin hannunki ya ƙara kaiwa jikinta ki gani. Suman tsaye Dada ta yi. Fita ta yi daga hayyacinta.
lokacin da network ɗinta ya dawo gani ta suna tafe ita da Ma'u tana ta faman jinta tana ƙara faɗin Dada taho mana. Bata iya ce mata komai ba illa binta da take da kallo, sai dai akwai tashin hankali ƙarara a idonta. Sauri ta ƙara don sai yanzu ta tuna Abban yana gida yana jiranta. Ji tayi kamar lema a jikinta, don haka ta kai idonta kan zaninta cike yake sharkaf, ta tabbatar fitsari ne. Suna karya kwanon layin Ma'u ta hango Abbanta sai zagaye yake a ƙofar gidan Dada. Gefen shi Iro ne zaune ya rafka uban tagumi. Hannun Dada ta matse tare da faɗin wayyo Allah na shiga uku. Kallonta kawai Dada ta yi, taɓa baki tana faɗin cikin Ma'u da rawa ba abin da yake. Cikin matsanancin tashin hankali ta ja ta tsaya tana mai yayar da hawaye don ta tabbatar yau kashinta ya bushe. Ganin Abba na tahowa ya sa ta fara ja da baya a hankali tana ƙoƙarin riƙe Dada. Tana isowa ya sa hannun shi ya raba ta da jikin Dada ya zabga mata mari har sai da ta faɗi a ƙasa. Cikin ƙaraji ya ce gidan uban wa kike? Jin da ya babu amsa ya sa ya ɗaga ƙafa ya nufi cikinta. Yana ƙoƙarin tokarinta tare da faɗin ba da ke nake ba. Cikin matsanancin firgici Dada ta riƙe Abba da wani irin ƙarfi da bata san tana da shi ba tana faɗin kashe ta za ka yi ne? To bismillah nuna min ƴarka ce. Na ce ka nuna min ka haife ta kuma ni mahaifiyarka ban isa na aiki ƴarka ba. Sanyi jikin Abba yayi. Cikin natsuwa ya shiga ba ta haƙuri ba don ya yarda cewa Dadan ce ta aike ta ba. Haka dai Dada ta yi ta faɗa Abba na ba ta haƙuri daga ƙarshe dai da kanta ta sa Ma'u a mota. Tana ci gaba da faɗa. Dada na tsaye a ƙofar gida har motar Abba ta ɓace. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta juya ta shiga gida tana mamakin inda Ma'u ta san dini. Kulle gidan ta da sakata domin ita har yanzu gani take kamar Duna zai shigo mata gida don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Wanka ta yi ta gyara jikinta sannan ta wanke kayan da ta cire ta shanya. A ranar Dada bata rintsa ba da ta rufe ido Duna take gani. Asma'u kuwa suna isa gida ta sauka a guje ta yi cikin gida. Binta da kallo Abba yayi tsananta mai tsanani ya ji a cikin ransa. Don haka bayan ya shiga falo ya zauna. Ma'u daga ɗaki ta ji yana waya yana faɗin Usman na gari ne? Turo min shi yanzu nan akwai matsala. Faɗuwa Ma'u ta yi daga kan gadon in ta tabbatar yau sai dai buzunta in dai ta bari har ya Usman ya riƙe ta. Waiwaye Alhaji Sani haifaffen jihar Kano ne. Su biyu iyayenta suka haifa. Daga shi sai yayan shi Alhaji Musa. Alhaji Sani shine mahaifin Asma'u. Su uku suka haifa tare da matarsa Fatima. Usman shine babban, sannan Firdausi, sai 'yar auta Asma'u wacce ta ci sunan kakanta. Shi ko Alhaji Musa sai da ya shekara 15 bai samu haihuwa ba. Don haka ƙaninsa Alhaji Sani ya bashi ɗan shi Usman lokacin yana da shekara 5. Usman ya taso cikin gata a gidan Alhaji Musa, tamkar ɗan da suka haifa da cikinsu. Yayin da Alhaji Sani ya ci gaba da kula da Firdausi wadda take 'yar shekara 2. Alhaji Sani da yayansa ma'aikatan gwamnati ne kuma suna samu daidai gwargwado. Don a unguwarsu idan za a yi lissafin masu hali ba za a ƙirga 5 babu su a ciki ba. Firdaus na da shekara 10 aka haifi Asma'u. Tun daga kan Asma'u ba su sake samun haihuwa ba. Bayan shekara 8 Firdaus ta zama cikakkiyar budurwa mai ji da kanta. Duk abin da take so shi ake mata, sai dai abu ɗaya ne abbansu baya barin yawo. In dai ba gidan Dada ta ce za ta ba a barin ta zuwa ko ina. Don haka lokacin da ta ƙara sakandare ta samu daman tafiya jami'a ta ɓalla bishashenta a can. A hankali Firdaus ta zama bata da abokai. Zaka ganta tsakiyar maza ita kaɗai. Babu wanda ke da labarin halin da Firdaus ke ciki a makaranta. Dan da an tashi gida take yiwa don ta san ko minti 10 ta ƙara sai an ce ina ta tsaya. Ana haka maza suka fara canza wa Firdausi tunani. Ko duk abokanta kusan su 7 babu wanda baya lalube ta da sunan wasa. Don haka ta fara jin babu abin da take so illa ta ga ta kaɗaice da namiji. Duk abin da suke sauran ɗalibai na kula da su, yayin da wasu daga cikin matan suke tur da halin Firdausi. Ita kenan yau ka ganta manne jikin wancan gobe jikin wancan. Yau ma kamar kullum tana cikin motar wani abokin ta Kebi suna manne da juna ita da kanta ta lalubo bakin shi tana cusa nata. Sai bayan sun gama shagala sannan ta gabatar mai da ƙudurinta. Murmushi Kebi yayi don ya san za a yi haka.
Ya yi mamaki ma da har aka kawo yanzu bata bada kai ba, saboda salon da suke mata. Kwantar da kai Kebi yayi tare da faɗin babu damuwa, amma fa sai dai ki zo mu je ki taya ni kwana. Zaro ido tayi don ta san zancen shi ba mai yiwuwa bane, ta ce Kebi kana son Abba na ya kashe ni ne? Tsaki ya ja sannan ya ce haba kina so ki riƙa yin abu kamar wadda bata waye ba, ai dubara zaki masa. Bayan kwana biyu Firdaus ta kasa haƙuri, don haka ta shirya tayi sallama akan zata gidan Dada ta kwana. Gidan su Kebi ta wuce, wanda har ya kai ta da kwana a ɗakin Kebi, kuma har komai ya kasance. Ƙarfe 7:09 ta isa gidan Dada da kayanta a jaka kamar yadda ta shirya. Ganin inda take tattala ƙafa yasa Dada faɗin ke lafiya, me yasa kike wannan tafiya sai ka ce agwagwa? A ƙafa fa na taho Dada, wallahi a gajiye nike. Kuma wanka Dada ta juye tayi wanka tare da gasa jikinta, ko karyawa bata tsaya tayi ba, ta haye gado sai bacci, domin Kebi bai bari ta rintsa ba. Misalin ƙarfe 8 Alhaji Sani ya iso gidan. Ganin Firdaus a gado hankalin shi ya kwanta. Tun daga ranar wannan ɗabi'a ta zama mata jiki, har ta kasance gaba ɗaya su bakwai sun gama sanin wacece Firdausi. An kwashi tsayin watanni ana haka, kullum Firdaus tana hanya. Wata rana takan kwana gidan Dada, amma sau da yawa ɗakin samarinta take wucewa. Idan kuwa har ta kwana gidan Dada, to safiya na yi zata wuce gurin samarinta. Babu wanda ya lura da halin da Firdaus take ciki har ta fara rashin lafiya. Ana zuwa asibiti, gwajin farko aka shaida musu tana ɗauke da ciki wata 2. Mummunan tashin hankali suka shiga ba kaɗan ba, wanda ta kai ga Abba har ya kwanta a asibiti sakamakon hawan jini da ya kama shi. Duk abin da ake Usman ba shi da labari, dan lokacin yana makaranta yana ƙoƙarin ƙarasa karatun shi na soja. Bayan Abba ya samu sauƙi ne suka zauna da yayan shi Alhaji Musa tare da sanya Firdausi a gaba, faɗa musu wanda ya mata ciki. Tashin hankali ba a sa maka rana, don idon Firdausi ya raina fata, domin kuwa a cikin abokanta 7 babu wanda baya kusantanta, don haka bata san sunan wa zata kira ba.